sanda manzon Allah ya hijira ya zo banda kabilun larabawan ausu da khazaraj, annabi ya samu yahudawan banu kainuka, banu nadir da banu quraiza. waɗannan yahudawa annabi ya yi yarjejeniyar zaman tarayya da su cewar za su ci gaba da addininsu, amma za a yi zama irin na tarayya, kuma an yarda shugaban ƙasar shine manzon Allah domin shi yake rike da daular, kuma su kansu sun yarda a yarjejeniyar da aka yi ba za a haɗa kai da su a cutar da musulmi ba, kamar yadda su ma musulmi ba za su yarda a cutar da yahudawan da suke zaman amana tare da su ba. A haka aka yi yarjejeniyar, kuma annabi iyayensa ya tsare wannan yarjejeniyar zaman tarayyar, shi ba a samu wata tawaya daga ɓangarensa ba. Amma su yahuda dama ɗabi'arsu shine yaudara, makirci, kawo fitina, mallake tattalin arzikin inda duk suka je suka samu, kuma duk wani abu da zai musu barazana akan wannan to sun yadda kowace hanya duk muninta su bi don su kare bukatunsu. Wannan haka suke tun wancan lokaci, kuma haka suke a wannan zamanin. Don haka ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya yi zaman haƙuri da waɗannan yahudawa, musamman bayan an yi yaƙin badar. Su yahudawa da suna cin ribar rashin haɗin kan larabawan madina, kamar yadda na faɗa a madina akwai ƙabilu guda biyu, larabawan ausu da larabawan khazaraj, kuma tushensu guda ɗaya ne, amma za ka tarar duk lokaci a faɗa suke, ba sa ga maciji da juna, rigingimu suke aiwatarwa. Kuma tunda su musamman larabawan yahudan banu kainuka, waɗannan yahudawa guda uku su suka fi ƙwarewa a harkar ƙere-ƙere, don haka maƙeran baƙi ne maƙeran fari. Maƙeran fari suna ƙera gwalagwalai, irin kayayyakin ƙyale-ƙyalen mata, suna yin kayayyaki na azurfofi da shauransu. Maƙeran baƙi kuma suna yin takubba da silke, su wato ainihin mashi, kibiyoyi, duk wannan suna yi, suna sayarwa waɗannan larabawan. Kuma kamar na wannan zamanin su ma tun a wancan lokacin sai su haɗa ausu da khazaraj fada. Idan faɗan nan suka fara yinsa dama sai sun auno lokacin damuna, to tun da su a janibi guda manoma ne, a ɗaya janibin kuma makera, to kaga idan larabawan nan suna fada ba za su tafi gonaki ba, don haka shekara za ta zo ba su da abinci, dole sai sun zo gurin yahudawan nan, su kuma sun goge wajen bashi da ruwa, don haka za su zo su bashi abinci, bashi su ce sa biya, lokaci ya yi a daga, kamar da irin tsarin wato bashi na zamani, za a baka da ruwa, idan lokaci ya yi baka biya ba a ƙara ma ruwan, a ƙara ma lokaci. To duk sun goge yahuda da yin wannan, kuma a daidai lokacin sai su haɗa larabawan fada, idan suka zo sai su ce ga bashin makamai ku siya, daga baya kwa biya mu ko da amfanin gona ko da gonakinku, kuma ba sa yin wannan sai sun karɓi jingina, sun goge wajen karɓar jingina. Kaga shine za a ga irin tsarin bankuna na zamani, saboda wannan system din tuntuni sama da shekara 1000 da ɗaruruwa haka ake yi. Yahuda sun goge da wannan, don haka duk wani abu da zai zo ya taɓa wannan hanyoyin samun nasu to ba za su yarda da shi ba. To abin da ya musu ciwo shine zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Madina, tunda kafin wannan lokaci za a ga a janibin kiwon lafiya Yahuda ne suka iya, da haka ma damfara suke yi dai gurinsu za a zo a nemi waraka. Idan harka ce ta kasuwanci su suka fi kowa iyawa, ba zai yi wa'ayi ba da su ba, don haka dole tattalin arzikin Madina gaba ɗaya yana hannunsu. Sannan idan janibin fada ne da rigingimu, sun san su haɗa wannan da wannan fada, sai su rabu wajen wayannan su ce muna da makamai, in kuna da bukata gashi bashi kwa biya, ku kawo wani abu, su ba da jinginar gonakinsu, wasu su ba da jinginar shagunansu, haka dai har in sun kasa biya sai Yahuda su mallake wannan. Kai su ba wannan ba ma, mutum ma zai kawo kansa ya ce shi ya ba da kansa jingina, idan ya kasa biya sai a sai da shi, ya zama bawa. To Yahuda wannan suke yi,
to da manzon Allah ya zo sai ya haɗe kan ƙabilun nan na Ausu da Khazraj. Allah yana cewa wa allafa baina qulubihim law anfaqta ma fil ard jami'an ma allafta baina qulubihim walakin Allah allafa bainahum. Allah cikin rahamarsa sai ya haɗa kan Ausu da Khazraj, suka daina faɗa da sunan musulunci, kuma annabi ya ce a daina kiransu da sunan ƙabilarsu, a rika kiransu al-ansar. Shine asalin a ce al-ansar, domin kalmar al-ansar ta haɗe Ausu da Khazraj, wanda waɗannan sunayen su kansu suna tuno rigingimu da aka rika yi na baya, kashe-kashe da aka rika yi na baya. To wannan kabila ta Yahudan Banu Qainuqa, bayan da manzon Allah ya nasara a Badar, sai suka ji basu ji daɗi ba. Kafin ma annabi ya dawo sai suka raka yaɗa farfaganda cewar annabi an kashe shi a gurin yakin, don su karudu a cikin al'ummar musulmi. Suka ce su suna da bayanai gashi a hannunsu, ta tabbata cewa a Badar din nan an kashe ma'aiki. Sanda annabi ya kusa dawowa sai ya turo Zaid bin Harisa akan taguwarsa, suna gani sai suka ce ta tabbata an kashe shi, domin ga Zaid nan ya zo, duk da yana cewa yana yi kuwa ga musulmi cewa an yi nasara a yakin Badar, to amma wannan hawa kan taguwar annabi ta nuna an kashe shi. Duk wannan don su karudu su tada hankalin musulmi, ba su wato kunyata ba sai da manzan Allah ya shigo cikin garin Madina, suka ga gashi sun gan shi. To fa nan ne duk wata magana ta habaici zagon ƙasa gashi nan, musamman wani da ake kiransa Ka'ab bin al-Ashraf, wanda ɗan kasuwa ne mai ƙarfin gaske a cikin Yahudawa. Babu wanda ya tsana irin manzan Allah, babu abin da yake so ya ga ya ruguje irin addinin da ya zo da shi. To annabi bayan ya zo ya san abin da Yahudawan nan suke, ya ta haƙuri. Wasu daga cikin ɓarnar da suka rika yi na wargaza kan musulmi shine akwai wani Bayahudi ana ce masa Shasu ɗan Qais, wato wata ran ya zo zai wuce sai ya ga gindin bishiya ƙabilun nan na Ausu da Khazraj wanda ba sa ga maciji da juna sun zauna suna hira, sai kawai ya ji bai ji daɗi ba. Ya ce yanzu idan waɗannan ƙabilu guda biyu kansu ya haɗe, to ai mu zaman mu a garin nan ba shi da amfani. Sai kira wani yaro Bayahudi ya ce ka san irin waƙoƙin nan da suke lokacin da suke faɗace-faɗace? Ya ce na sani. Ka iya? Ya ce na iya. Ya ce to matsa kusa da su ka rera waƙar don ta tuno musu da bala'in da suka yi rika yi a baya, kaga wannan zai sa yanzu nan sai wannan haɗin kan ya wargaje, ni kuma zan biya ka. Yaron nan Bayahude ya je kusa da su, suna fa zaune suna hirarsu a matsayin musulmi masu ƙaunar juna, amma da yaron nan ya fara rera waƙoƙin wanda ake na jahiliya, wanda dama da an yi faɗa ne, ba shi kenan ba sai hankali ya tashi. Sai kawai Ausu suka rika rera waƙoƙinsu irin na jahiliya, Khazraj suna rerawa. Sai wani daga cikinsu ya ce haba ai jiya ba yau ba. Sai ɗaya daga cikinsu ya ce a daidaita ɗanya mana, kaga fitina ta faru. Sai kai suka ce to a daidaita ɗanyar, a zo a fita wajen gari a ɗebo makamai, ba shi kenan ba. Shasun munna kamar ya mutu don farin ciki, shi kenan sai kawai aka rika shiga gidaje ana ɗebo makamai. Musulmi masu haɗin kai sun zo, Bayahudan nan zai zo ya wargaza kansu. Ana cikin wannan sai aka sanar da ma'aiki, manzo Allah ya fito da kansa ya zo ya tarar da su suna shirin za a fita wajen gari, za a kece raini. Annabi ya ce abida awal jahiliyati wa ana baina azhurikum, yanzu ku rika yin kiran da awa irin ta jahiliya ina tsakaninku, bayan Allah ya haɗa kawunanku da imani da musulunci kuke nema wargaza kanku. Annabi ya ce musu fada, sai suka fashe da kuka. Daga ƙarshe dai suka zo suna rungumar junansu, kowanne hawaye sharbe suka gane sharrin wannan Bayahudan ne Shasu ɗan Qais, wanda yake neman ya wargaza haɗin kan da musulunci ya kawo waɗannan al'ummomi guda biyu na Ausu da Khazraj, wanda annabi yake kiransu al'ansar. To annabi ya haƙuri duk da ya san wanda suka kitsa abin, amma saboda haƙurin manzan Allah sai ya ɗauke kai, kuma ya ce kar a taɓa ko a yi wa wani Bayahude magana, tunda an san irin zaman da ake da su. Rannan da al'amura suka isa,
annabi sai ya ɗebi wasu daga cikin sahabbansa ya je kasuwar yahuda ta banu kainuka, ita da duk yahudan da suke gurin, ya ce ya ku banu kainuka, ku fa kiyayi irin abin da ya samu mutanen maka zai iya samu, ku musulunta ku zauna lafiya, amma in kun ki ba fa za ku ƙetare irin abin da ya samu mutanen maka a badar ba. sai shugabansu ya miƙe ya ce a muhammadu karkazaci mu irin mutanen da kai yaƙi da su ne, wanda suke kwaye, wanda ba su da gogewa a yaƙi, mun kai faɗa da mu za ka san da mutanen da kai faɗa. To wani daga cikin sahabi har ya yunƙura zai kamo shi wannan mai wato sakin bakin, sai manzo Allah ya ce a ce ku kyale su. Annabi ya ce mafita, suka fice daga kasuwar. Duk dai annabi saboda haƙurinsa bai ɗau mataki ba. Daga baya sai wata mace musulma ta kawo warwaranta na gwal za a gyara, a wata ruwayar kuma za ta siyar. Ta shiga shagon wasu yahuda samari makera, suka karba, aka taya, ta sallama, sai suka ce zauna za a auna sannan sai a baki kudin. To ta tsuguna, a sanda ta tsuguna sai wani yaro, ita ba mata aure ce musulma balarabiya, amma wani yaro ba yahude sai rika kokarin bude fuskarta, tana ki, da ya ga ta ki sai ya makale tufafinta ta baya yadda in ta tayi za ta yi tsirara da wani karfe. Da aka gama aka miko mata kuɗi tana miƙewa sai ga ta zigidir, sai kuwa yahuda nan suka rika shekewa da dariya, ashe wasu musulmi su kuma a shagonsu suna kallo abin da ya faru. Sai ɗaya daga cikinsu ya ce kaga wa yaron da ya makale mata tufafi, to Allah sai na ɗauke kansa. Kawai sai ya tafi shiga da takobi shagon, sai ya ajiye kan wannan akar. Su kuma yahudawan ciki sai suka yi mata taron dangi, sai suka kashe shi. Musulmin da suke wancan shagon su ma sai suka fito. Kan ka ce me wannan dai kasuwar Banu Kainuka ta rikice, fada tsakanin yahudawa da musulmi. To anan ne manzon Allah ya ji labari ya fito. Annabi ya ce to a menene ya faru, aka bibiyi abin sai aka ga yahuda wannan dama sun daɗe suna karuɗu, su suka haddasa wannan. Manzo Allah sai ya koma gida ya ce to bai kamata yahuda nan su ci gaba da zama a wannan gari ba. To ka'idar unguwanni a wancan lokacin zaka tarar duk unguwa tana da ganuwa, shi wannan shi yake sa ma kabila guda ta zama a unguwa guda take, sai a kirawo unguwar da sunan kabilar. To su Banu Kainuka gaba ɗayansu suna da unguwarsu, su ne su yahuda zalla, amma ana shiga saboda sha'anin kasuwanci, larabawa musulmi su shiga, waɗanda ma ba musulmi ba su shiga. To a irin wannan ne manzo Allah sai ya ce da Muhammad bin Maslama, ka je ka gaya wa waɗannan yahudawa cewar bayan kwana 10 su bar wannan unguwa tasu, in kuma suka ƙi, duk wanda muka samu bayan kwana 10 za mu cire kansa. Kwanaki 10 suka shafe ba su tashi ba, saboda suna da tunƙaho da shugaban munafukai Abdullahi bin Ubay bin Salul. To a lokacin bayan kwanaki 10 manzan Allah sai ya ɗebi runduna, ya ɗaga tuta ya bawa Sayyidina Hamza ya rike masa, sannan ita Madinan sai ya naɗa mata wato Abu Lubabata bin Abdul Munzir ya zama muƙaddashinsa. Manzo Allah ya fito da sahabbansa suka zo suka kewaye unguwar Banu Kainuka. Yahudawan nan suna ciki ba abin da suka rasa, suna da suto na abinci, mun za a shekara ba za su damu ba, suna da ruwan sha mai yawa, saboda haka sai suka kukkulle kofofin unguwarsu suka zauna a ciki. Sai da annabi ya shafe kwana 14 zuwa 15 ba shiga ba fita. Daga ƙarshe da wuya ta ishe su, sai suka leko suka ce suna son za su sako a bisa hukuncin manzan Allah. Annabi ya ce to a su turo wakilansu suka zo suka gana da shi. Manzan Allah ya ce a fito da duk wanda suka isa yaƙi, dama mayakansu a unguwarsu 700 ne wanda suke dukkaninsu sun isa yaƙi. To da manufar annabi shine duk waɗannan baligan a cire kansu. Bayan an kamo su duk an ɗaure su, Abdullahi bin Ubay bin Salul wanda bai fi wata guda ba da musuluntarsa,
tunda da sanda annabi ya zo yana gaba da manzon Allah ne saboda annabi ya kwace ma shugabanci. Wannan rigimar da ake tsakanin ausu da khazaraj ai akan shugabanci ne, yan ausu suna so za su yi shugabanci, yan khazaraj suna so za su yi. To bayan an ta kashe-kashe sai aka zauna sulhu, sai aka ce to shikenan za a rika mulkin kama jagoran khazaraj shine Abdullahi bin Ubay bin Salul, wanda daga baya ya zama shugaban munafukai. Jagoran ausu shine wani Abu Amirur Rahib, wanda annabi ya sa masa suna fasik saboda fasiki ne. To waɗannan sai suka zama su za su rika yi, idan Abdullahi bin Ubay ya yi shugabanci na shekara 3-4 sai ya sauka, sai kuma Abu Amir shi ma ya karba, haka za a yi ta yi, in sun mutu sai a kawo wasu madadinsu. To an gama sa tsakiyar naɗi sai kawai ga manzon Allah ya zo. To kaga tunda annabi ya zo ba shugaba sai shi. To wannan abin shi ya bakanta ran Abdullahi. Da farko ya ce shi ba zai musulunta ba, yan barandarsa gaba ɗaya suka ƙi shiga musulunci. To amma bayan sun ga alamun cewa musuluncin nan yana haɓaka, magoya bayan su ma musuluncin suke shiga, sai suka yi shawara suka ce za su fi yin barna in suka yi ƙaryar musulunci, domin wannan zai ba su dama su zama koyaushe kusa da annabi, musamman shi Abdullahi bin Ubay bin Salul a matsayinsa na shugaban Khazraj. Kaga da abin da za a yi a Madina za a riƙa yi da shi, tunda a zahiri musulmi ne duk da a baɗini kafiri ne. To haka ya riƙa yi, don haka watansa guda da musulunta wannan abin ya faru. Sai ya zo ya ce ya Rasulullahi, waɗannan mutane muna da alaƙa da su a zamanin jahiliya, kuma yanzu suna gani na ba zai yi kyau a ce a kama su a karkashe su ba, saboda haka ina da roƙonka kai musu afuwa. Annabi bai ce da shi komai ba, yayi ta magiya da annabi ya tashi ma zai tafi, kawai sai ya rike tunarsa. Annabi ya ce ka sake ni, ya ce wallahi ba zan sake ka ba ya Rasulullahi, wallahi sai ka yi wa mutanen nan afuwa. Ya ina ganin mutanen da muke da alaka da su a da, kuma yanzu a kan ido na a zo a girbe su, wallahi ba zan iya kyale ka ba. To annabi da yake yana da haƙuri sai ya ce to shikenan, na yi musu afuwa, amma ba za su zauna a wannan garin ba, da haka su ɗebi duk kayayyakinsu su fice, su bar gidajensu da gonakinsu, kuma kan wanda ya fita da makami. Duk wani abin da sunansa makami ba za su fita da shi ba, amma dukiyoyinsu duk su fita. To haka suka zo suka kwashe dukkanin dukiyoyinsu, suka kama kamansu suka zube, suka bar gonakinsu da gidajensu suka tashi. To ta haka Banu Qainuqa aka rabu da su. To akwai wata ƙa'ida na ganima, wato ganimar da aka yi yaƙi aka kwace ta, wannan ganima za ka tarar Allah da kansa ya faɗi yadda za a yi da ita. Ya ce wa'lamu anna ma ganimtum fa anna lillahi khumsahu wa lirrasul. Ku sani duk abin da kuka samu na ganima shine wanda aka ɗebi makamai aka je aka yi yaƙi aka tara ganima, to wannan za a kasa ta gida 5, kashi 1 na Allah ne da manzansa. To kalmar na Allah da manzansa dai dama yana nufin na manzan Allah ne, tunda mu ma Hausawa mukan ce kayan Allah na annabi ne ko, dan haka tunda Allah ba karba zai ba, dan haka wannan kasan manzan Allah shi zai yi aiki da shi wajen ciyar da iyalansa, kai da ma tafiyar da hukuma, duk a cikin wannan kashi 1 cikin 5. Kashi 4 nan kuma sai a raba wa mayakan da aka je yaƙi da su, wannan a matsayin ganima kenan. Akwai fai'u, ita ce ganimar da aka samu ba ta hanyar yaƙi ba, kamar wannan ta Banu Qainuqa din nan, kaga ita sulhu aka yi, suka bayar da abin da aka nema suka bar gurin. To wannan gaba ɗayanta mallakar manzan Allah ce. Haka kuma idan ma ba shi bane, to shugaban musulmi shi yake da iko akan wannan dukiya, ya sarrafar da ita yadda yake so. To bayan wato waɗannan Banu Qainuqa an gama da su, to sai a Makka kuma Abu Sufyan sarkin Makka dama ya yi alkawari cewa ba zai sake kusatar matarsa ba sai ya zo ya zub da jinin musulmi, ramuwa akan abin da aka yi musu a Badar. Wannan ne ma yasa aka ce kada su bayyana makokinsu, kada wanda ya kukan wani nasa ya mutu, don kar wannan ya faranta musulmi rai.